yau lokaci guda ɗaya za mu yi saboda yanayi na lokaci. Abu na farko muna miƙa ta'aziyya da jaje da alheri ga al'ummar musulmi na jihar Kaduna da yan uwansu da danginsu da suke sauran jihohi gaba ɗaya dangane da wata mummunar mutuwa da aka yi ta mutane sama da mutum 80 da wani abu ko wajen mutum 100 da wani abu, har yanzu dai suna ta mutuwa ba su ƙara mutuwa ba. Abin da ya faru a shekaran jiya a wani gari da ake ce da shi Tudun Biri a Igabi local government jihar Kaduna. Tudun Biri a Igabi local government a jihar Kaduna, wasu mutane suna taron maulidi, sun haɗu da mazansu da matansu da yaransu da manyansu da iyayensu. Suna cikin wannan taro sai ga wani jirgi na yaƙi na helicopter yana shawagi a samansu. An san garin, an san ƙauye ne, an san kuma da mutane. Ba su aune ba, ba su farga ba, kawai sai dai suka ji ana ta sake musu bom dai da ka sani da jirgin sama na yaƙi yake saukewa. Aka sauke waɗannan bayan Allah musulmi a filin da suke maulidi, aka kakkashe da yawa daga cikinsu. Suna ta ihu, suna kuka, suna ta dubawa me ya faru. Wasu suna ganin ma kamar kiyama ce ta tashi ko mala'iku ne suka zo ko me ya faru. Suka zo suna ta ɗebe gawawakinsu a gudutsire, wani za ga ya rabe kashi 5, wani an nemi guntun kafansa an rasa, wani kan ya gutsire, wani an fasa cikinsa, wani jininsa ya tsiyaye, kamar yadda duk gashi nan ana nunawa. A lokacin da suka yi cincirin da suna kuka, kowa ya zo yana neman ɗiban gawarsu, sai ga wannan jirgi, direban wannan jirgi ya sake dawowa ya daɗa baran musu da wuta kuma. Sau biyu ya je ya dawo ya tafi abinsa. Kamar yadda ya jaridu suke faɗa da na waje da na gida, an kashe mutane bila adadin. A iya lissafin gwamnati da lissafin 'yan jarida su kansu, wanda idan an yi abu suna rage masa yawa saboda ka'ida su ta jarida karata da hankalin mutane, su kansu sun ce a jiya an samu gawawwaki sama da mutum 80 da wani abu, tsakanin yara ƙanana da matan aure da dattawa da iyaye. To wannan 80 ɗin a lissafinsu ka ninka ta kashe 3 ko 5 ma, kawai Allah kaɗai zai iya gaya maka alƙalamin waɗanda suka mutu. Dan su kansu mutanen ƙauyen, in dai irin wannan bom ne na wannan jiragen, akwai wanda ba za ma a same shi ba, gutsutsura mutum yake nesa ba kusa ba. Haka ya kai wannan abun a arewa a jihar Kaduna, kuma an tabbatar da cewa wannan jirgi na sojojin saman Najeriya ne, Nigerian Army ko Air Force. To sako ya ishe gare ku tun daga shugaban ƙasa da shugaban sojoji da duk wani wanda ya isa, da kuma in yayi magana ake ji. Allah ya isa. Ku je amin. Ya Ubangiji, duk wanda yake da hannu akan kashe waɗannan mutane, Allah ka nuna masa bala'i kafin ya sauka. Allah ka raba shi da kwanciyar hankali a kujerarsa. Allah, duk wanda yake da niyya, yake da ikon ɗaukan mataki, bai gyara ba, ya yi wa sarari da ran mutanen nan saboda wata manufa, ya Allah ka watsar da shi. Allah, suna hawa jirgin sama su ma, tun daga pilot ɗin da ya kashe waɗannan mutane da waɗanda suna cikin jirgin suna kallo, musulmi ne ko ba musulmi ba, suna sane suna gani, aka kashe bayan Allah innocent. Ubangiji Allah, ka jarrabe su da hawa jirgi a sama, ka kakkashe su tun daga sama, su faɗo kuma su ne su lalace. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, ba mu yafe ba. To ba wai Allah ya isa fa mun yi ne don mun haƙura ba.
ba mun yi ne don mun haƙura ba, don mu fara nuna muku damuwarmu. Kira ga shugaban ƙasa, yanzu ka fara mulki ko shekara ɗaya ba kai ba, ka yi alkawari a kamfen ɗinka cewa za ka kare hakkin talakawa. Mai girma Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya da President of Nigeria, da na iya yarbanci da na maka da yarbanci kaji sako ya ishe maka. Cikin kamfen ɗin da ka yi, ka faɗa cewa za ka kare rayukan talakawa, rayukan 'yan Najeriya. An daga hannunka ka yi rantsuwa da constitution cewa za ka kare ɗan Najeriya. To ga jarrabawar farko a cikin mulkinka da ta fara faruwa, abin da aka yi mana na ta'addanci. Yau da Kirista ɗaya aka kashe, da Najeriya ina jin sai an kusa tafiya yajin aiki gaba ɗaya. Da ƙungiyar kan ba abin da ba za ta yi ba, da kun ɗau mataki nan da nan. To mu ma mutane ne, da haka muna kira gare ka ya mai girma shugaban ƙasa, ka gwada mana cewa lalle kai president ne, in chief, in charge, kuma lalle kai ne shugaban kwamandoji gaba daya. A kamo direban jirgin nan, pilot din nan, shugaban sojoji na sama da na ƙasa, waɗu sai an binciko mutumin nan da waɗanda suka yi operation din da kwamandan da ya ba da oda amma je wurin aisha wagin shi kansa sai an nemo shi, duk ku kashe su gaba daya. Saboda rayukansu ai bai fi rayukan al'ummar ƙauyen da suka halaka ba. Kuma lalle ne sai an biya diya kowane mutum ɗaya. Diyar mutum ɗaya yanzu nawa take, miliyan nawa ne? Naira miliyan 240 da wani abu. Kowane mutum ɗaya na wannan tudun biri da aka kashe shi, da babba da yaro, muna bin bashin gwamnatin tarayya sai an biya naira miliyan 241 da wani abu, a biya mu diya akan ƴaƴanmu da ƴan uwanmu da aka kashe. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, aiki ya same ka. Kai ma yau ga jarrabawa, mu ga iya gudun ruwanka, mu ga iya ƙoƙarinka. Mun ji ƙoƙarin da ka fara yi tun yanzu, da sanatoci na jihar Kaduna da kewayenta, da 'yan majalisu na wakilai da na jiha da na tarayya. Wallahi ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatanku, ku fito sai kun bi haƙƙin waɗannan mutane. Kuma dukkanmu 'yan Najeriya ne, ba baƙi ne mu ba 'yan fashi ne ba kaza ba kaza ba. Ya Ubangiji, mun isan musu da wannan sako. Kuma sojojinmu, hafsoshin sojojinmu musulmi masu kishi, ga inda za ku yi wa Allah aiki. A yanzu ne za mu ga amfanin ku, ya ku manyan sojoji musulmi da kuke cikin gwamnatin Najeriya, da sojojin sama da na ƙasa. Yau za ku yi aiki wa addininku, yau za ku yi aiki wa al'ummaku. Wallahi idan kuka yi shiru kuka zuba ido, ba ku ɗau mataki ba, kuma ba ku yi fushin aka ɗau mataki ba za ku yi albarka ba a rayuwarku, kuma ba za ku samu biyan bukata ba, kuma kowannen ku ya jira mutuwarsa. Wannan shine dama haɗarin mutum ya zama shugaba. Duk wanda yake da ikon ya bi kadu akan jinin waɗannan mutane fa lalle sai ya bi. Sarakunanmu na arewa, ku yi mitin, ku rubuta wa gwamnati cewa ba ku yadda ba. Haka ake yi. Ƙasashen turai mutum ɗaya idan aka kashe sai a tsaye da ƙasar gaba ɗaya, sai an nemo hakkinsu, sai an nemo kadin shi. Ba mu nan da aka mai da mutane dabbobi ba. Bari in gaya muku abin da masana suke faɗa. Masana yaƙi da duk wani jami'in tsaro na faɗa ya jiya, duk lokacin da ake zuwa yaƙi ko za a kai hari, akwai abin da suke cewa gathering intelligence. Gathering intelligence. Ba a kai farmaki sai an yi gathering intelligence, sai an haɗa alƙaluma da aka tabbatar
da yiwuwar a kai harin nan ba tare da an cutar da waɗanda ba san hawa ba san sauka ba. Sai an yi shawagi, an yi kewaye, kai idan ma ana iya shiga wurin ta ƙasa sai an yi magana da wani a ƙasa ya ce gashi ya hango su da tabarau na hangen nesa, iya suwane ne kawai a wurin. Duk wani abin da zai iya bayar da matsala ba a sake bom, ba a harba bindiga, sai an gama gathering intelligence. Wannan gathering intelligence din shine zai bayar da cewa a dai target waɗannan da za a harba ko wanda za a sake musu bom din nan target ne, sun cancanta a harbe su, sun cancanta a sake musu bom. Sannan daga cikin dalilin sakewa mutane fa bom fa akwai riƙon makami. Mutumin da ya je yake taron maulidi ina ya ga bindiga ko wuka? To ya aka yi wannan direban jirgi ya gano suna da makami ne a hannunsu har da zai sake musu bam? Ko ɗan koyo ne bai iya ba kuka ba shi ya hau jirgin? Ba matuƙi, to wa ya sake shi? To sai a ji a nemo, ai shi ba da kansa yake kashe kansa ba, ba da kansa yake kunna kansa ba, sai an seta shi. Ai to ai kaga wannan ma daidai kamo kenan. Waye ya seto shi? Waye ya seta shi? Yau daman shi jirgin da ka yake tafiya? To wallahi idan ba ku ɗau mataki ba, kuma wallahi musulmin Najeriya in ba ku yi magana akan wannan abu, na rantse da Allah wannan jirgi drum ɗin da ake, tun da ake drum ne, wallahi wataran muna sallar juma'a zai zo mana bari wuta ya tafi. Suna sane da mu, za su iya yi. Idan ba ku yi magana ba, za su yi mana ɗauki ɗaiɗai ne, bi za su yi. In wani ya isa ya saki jirgin ya je kudu ya yi mana. Ga coci nan mutane suna zuwa coci, ku je ku yi musu mana. Ƙaryar banza ce kawai, rashin mutunci ne. Da haka wallahi ba mu yadda ba. Kuma wannan maganar ina faɗanta ne, ina aran bakin duk wani ɗan Najeriya musulmi, saboda ƴan uwanmu ne aka kashe, kuma wallahi ba mu yadda ba. Kuma muna da ƴanci an mana ba daidai ba mu faɗa. Za su yi ta amfani da wannan dama a yi ta zuwa da abubuwa su bi duk su ta kashe mu. In an je wani babban taro, ɗaurin aure ko na abu, sai a je a yi. Yanzu ƙarshen abin da za su je su ce kuskure aka yi. To sai an binciko su waye suka saita jirgin. Ai ba haka kawai taso ba, ko daga Isra'ila ya taho, daga akwai inda ya taho. Da haka lalle ne a ɗau mataki, kuma a nemo duk waɗanda suke da hannu akan wannan don a fitar da hakkin masu haƙƙi. Diyan nan kuma lallai gwamnan Kaduna ka tabbatar, mai girma gwamna ka tabbatar an biya hakkin talakawan nan. A je ma a sake gina musu ƙauyen gaba ɗaya, a sa musu wuta, a sa musu ruwa, a rarrashe su. Kowane gida duk wanda aka shi masa da a bashi miliyan 200 da wani abu. Nan ne muka san ana yin adalci, kuma akwai kuɗin da za a yi. In ba ku bayar ba ma mutum ɗaya ma yana sace wannan kuɗin ai. Yanzu dan Allah malam, dama akwai wannan jirgin a Najeriya? Akwai wannan jirgin a Najeriya ya bari ake yin abin da ake a Najeriya? Kwanan nan fa BBC fa suka sake wani rahoto ko marar daɗi, abin da yake faruwa a jihar Zamfara, wanda barayi da 'yan fashi suke yi. Dama akwai wannan jirgin da ya iya zuwa ya je kashe mutane? Dama akwai wannan jirgi da yake bin rayukan talakawa cikin gari tsundum? BBC suka saki rahoto kwanan nan, dan uwa lauya Bula Mabukarti da shi da Ja'far edita sun yi wata hira, kowa ya ji ya gani. Dama abin da aka faɗa suke bi su faɗa. A yau a halin da ake ciki fa a yanzu fa, 'yan ta'adda fa a cikin ƙauyukan jihar Zamfara fa za su je su tarar da mutum mai gida, su fidda shi su ce fita yau da matanka za mu kwana.
a rahoton suke cewa ba su taba garshin mutunci da ake yi irin wannan ba. Mutum za a je a tarar da shi a cikin tsakiyar iyalinsa, kurin sai a kira wani daga cikin yan fashin a ce shiga wannan ɗakin ka kwana da wannan matar, tana ji tana gani zai kwana da ita, wani ya tsaya yana gadi wallahi har asubahi. A jihar Zamfara ake wannan abu, ba ni na faɗa ba, BBC a BBC suka faɗa, ga sunan yan jarida suna faɗa. Ina wannan jirgin da ya je kashe mutane, babu shi ne a jihar Zamfara, sai a jihar Kaduna, babu shi ne a Najeriya. Idan aka sa auren yarinya budurwa, suna da damu masu ba su labari, sai a ce to sai an kai yarinyar nan sun yi sati da ita, haka za a ɗauki amaryar nan a kai ta su yi sati da ita, su gama lalata ta, su zo su wular da ita. In ko ba ku yadda ba, washe gari sai sun zo sun kakkashe mutanen gari. Daji fa mutane za su je su yi noma, su noma dawa, su noma masara, su noma gero, su noma kaza. Billahi azimu malam, sai a zo a daure dajin gaba ɗaya a ce sai an ba da naira miliyan 50 ko miliyan kaza kafin a je a yi girbin dawa ko a je a yi tonon gyaɗa ko a kaza. Haka mutanen ƙauye nan za su bi su yi ta ce da shanunsu, su yi ta sai da dabbobinsu, su je sai da kayan abincinsu, su haɗa. Wai akwai gwamnati wai a Najeriya, su ba wa waɗannan 'yan fashe, sannan su ba su dama su ce mun ba ku sati 2 ko kwana 10, kowa ya ɗaya amfanin su ya. Dama akwai wannan jirgin, dandali na 'yan fashi da makami suna nan, sun fi ƙarfinku, suna koronku da ƙafarku kuna guduwa. Wani abun kunya wallahi, wannan shamoni wallahi. Dama akwai wannan intelligence din, akwai wannan ƙwarewar. Ba ku shiga dajin nan kuka je kuka ɗau mataki akan wanda ya kamata ba. Najeriya kenan, a amintar da wanda yake cikin barna, a kashe wanda bai san hawa ba bai san sauka ba. Allah ya isa. Wace irin ƙasa ce wannan? Kuma yanzu da haka za ku ce wai kuna tausayin talaka? Da haka 'yan siyasa za ku zo ku ce wai ku kuna yin rayuwa ne don talaka? Gwamnonin Arewa ya kamata mu ji muryar ku yi Allah wadarai da wannan abin da aka yi gaba ɗaya. In ba ku yi ba kuma ba ku kishin talakawanku. Sai fa kun yi da gaske fa, in ba ka baran waɗannan mutanen zai tafi a banza. Ga waɗanda ya kamata a je a ɗau mataki a kansu, sun fi ƙarfinku, sun gagare ku, amma ku je ku tarar da bayin Allah 'yan ƙauye, abincin da za su ci ma a ranar ba su da shi. Abin tausayi a cikin wannan al'amari wallahi. So muna Allah wadarai da wannan abin da aka yi, kuma muna Allah ya isa bila adadin. Ba wai Allah ya isa mun bari ba, kuma muna kira lalle gwamnati ta zo mataki, a biya su diya, kuma a yi takin dukkan necessary measures, a ji waye ya sarrafa wannan. Kai kanka shugaban sojojin sama, in ba ku ɗau mataki ba, you should resign wallahi. Ya kamata kai resigning wallahi. Matukar ba ɗau mataki kai wa mutane 'yan Najeriya bayani za ku ɗau mataki ba, ba ka da wani amfani akan kudera, kawai ka sauka. A ba wanda za su iya yi su yi. Wani abun kunya a duniya a yada wannan abun kunya a ce sojojinmu na Najeriya kenan ba su kware ba. Yanzu kuskure aka yi, 'ya'yanku ne suka danna shi, suka yi remote ɗinsu suka saye shi. Many questions that cannot be answered. Ba za ku yi amsawa ba. Kuma wajibi ne mu 'yan Najeriya mu fito mu nuna ƙinmu da gabanmu da ƙiyayyenmu da wannan abin da aka yi, ba mu yadda ba. Kuma duk wanda yake da iko zai ce uffan, ya yi magana a ɗau mataki akan wannan abin bai yi ba, wallahi tallahi Allah sai ya kama shi. Ya Allah, na yi iya abin da zan iya, shi zan iya yi. Allah na sauke nauyi. Ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka fidda haƙƙin waɗannan bayan Allah. Allah ka tsare rayukanmu a duk inda muke. Kuma na faɗa na maimaita, matuƙar ba ku ɗauki mataki akan wannan ba, ku jira abin da zai biyo wasu shekaru. Haka kurin za su rinka sako waɗannan jirage su shigo tsakiyar kasuwanninmu su ta barar da mu. Daga baya wani ya zo ya ce kuskure aka yi. Kuma kuna nan kuna zaune za ku ji wani ya fito yana cewa kuskure aka yi. To kaji sun faɗa. To wanda ya kuskure sai an nuna masa yayi. Ga abubuwan da muka faɗa, a gina musu garinsu,
a ba su diyar mutum ɗaya naira miliyan 200 ne da wani abu, mutum ɗaya kowa sai an bashi. Kuma wanda ya wannan aikin a kore shi daga aiki, shi ma a kashe shi, dan kada wani ya zo ya daɗa maimaitawa. Yanzu ba za mu gane da na kuskure da na ganganci, ya za mu yi mu gane? ba za mu iya ganewa ba. Da haka mu ba mu amince ba, mu yadda ba. Allah Ubangiji kai mana maganin su. Ya Allah, duk wanda ya wannan abun da sanin sai wannan, ya Ubangiji Allah ka nuna mana ƙarshen sa. Allah kar ka bashi ya numfasa, Allah kar ka bashi ya ƙarasa, Allah ka kunyatar da shi cikin iyalansa, Allah ka tozartar da shi cikin al'ummarsa. Ubangiji in yana da wata manufa, Allah kar ka biya masa bukatarsa. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmil kafirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.